to guide you a little on how to take care of your health. We are a team from the Nigerian Medical Association. Each one of you has in his mind what he wants to become in future, and we wish you successful education. So, we are going to show you how to clean your mouth. You know, cleaning mouth is part of health maintenance. Every one of you know? Yes. Amen. So, if you, you know we always eat food. Is that not so? Yes. Okay. So, some of the food particles that remain in your mouth, there is no way you can remove them without cleaning your mouth at least two times a day. Two times a day, in the morning after breakfast and at night before going to bed. So the way you are going to be cleaning your mouth is what we are going to demonstrate to you today, so that you should be perfect in taking care of your mouth. If you did not take care of your mouth, you know that your mouth is going to start smelling, and you will not have confidence to talk to your friends, to talk to the people that you met on the road. So we want to educate you on how to clean your mouth so that you become fully confident while you are talking and while you are smiling. We want to see your teeth looking very clean and healthy. Are you following what I'm saying? Yes, sir. That's very good. So now, how many times do you brush in a day? How many times do you clean your mouth in a day? Three. Okay, some are saying three, some are saying two. Fine. So the minimum of what we require is two times a day. Using our teeth for. You don't know what you are using your teeth. You are using your teeth for doing what? For doing what? For eating food. So listen, listen please. Listen. We are here to educate you on how to take good care of your oral cavity, which is the mouth. You understand? Then you slightly open the mouth, you raise your tongue, roll the inside. Then you are done with the lower teeth. Then lastly, you brush your tongue. When you are going to brush your tongue, don't put more pressure on it, you understand? It will be bleeding. Just brush anteriorly. Brush like this, you understand? Then you use water and rinse your mouth. This is the ideal way of brushing your teeth. Kafin ku tafi bacci, ku tabbatar kun gama cin komai. Sai dai ko kila ruwa ya rage muku za ku sha kafin ku tafi bacci. So, farko dai akwai three types of tooth brushing. Akwai mai karfi kwarai, akwai matsakaici sannan akwai mai taushi sosai. So ina ganin dukan ku za ku yi amfani yanzu da medium din. Hakoran ku sun fito kamar sun kai numbers din da za ku yi amfani da medium, ba mai taushi kwarai ba kuma mai tauri sosai ba. So akwai wani sinadari da ake ce mai fluoride. Ku tabbatar da dukkanin toothpaste din makilin din da za ku yi amfani da shi yana dauke da wannan sinadari mai suna fluoride. So idan kuka sa kamar rabi a jikin toothbrush din, sai ku buɗe bakin ku. Da dai na san haka kuke yin brush. Ko? So gaskiya ba haka yake mata. Haka ne ko? Haka kuke gogawa. To ba haka bane. Idan kuka yi haka din nan, kamar kuna taimakawa wajen ragowar abincin bakin ku ya shiga tsakankanin haƙoran ku. Wanda ko da hannu ma za ku iya yi, a iya cewa ɗan bambancin su da yi da hannu kaɗan ne da yin haka. Saboda nan kawai yake gogewa waje-wajen haƙori, hannunku ko kuma shi brush din bristles din bai da damar da zai shiga tsakankanin haƙora. Shara shi sama. Shara shi sama. A wanka nan sosai daidai inda ƙasan wurin harshe yake don yana riƙe da ci ƙwarai. Haka za a yi ta yi duka yadda aka yi ma nan, haka za a yi ma ciki. Sannan a zo ta nan sama shi ma a ɗora shi farko inda haƙori ya fara, a ja shi ƙasa, a shara shi ƙasa, daga sama a shara ƙasa. Kun gane? Duk abin da ake so idan mutum ya gama cin abincin shine ya kurkure bakin shi, ya kuskure bakin shi da ruwa mai kyau. Idan mutum ya kuskure bakin shi da ruwa mai kyau, wannan ya wadatar. Babban abin da ake so kafin mutum ya kwanta, ya tabbatar da ya yi brush. Sannan idan mutum
ya kariya da safe ya tabbatar da yayi brush brush so view a wuni saboda haka idan mutum ya ci abinci da rana abinda ake bukata ya kuskura bakin shi da ruwa mai kyau tambayar da ta yi ita ma tambaya ce wacce take mai muhimmanci saboda haka zamu kira shugaban likitoci na jihar Sokoto gaba daya ya ba Ummu Kulsum kyautar McLean da kuma brush chairman sir.